anxiety, so then man sana mali wanda baya bukata ko kuma gabata ba wa ya san Sheikh Musa Yusuf asal sunna wanda yana ne da cikin manyan malami wanda da shi baya ko kuma wasu ba da shi ba ga da mutum tabbatar da sunna ta Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka mu da hanci insha Allah mu mai ji da awa daya da mutum sha biyu kai da kuma karatu zan saurari samari abu ne kan tare da turanci daga bakin imam Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Abdul Hamid wanda sai samari ne ko kuma shafiyar bayan nan zan saurari tambayoyi insha Allah ta'ala Allah ya amsa tambayoyi ma da ya san abu ne so kana Allah ta'ala ya san shi abu da muka yi yi a cikin da shi abu da kuma ya kasance na rashin da yana kai kai da gare shi Allah ta'ala ya ba malami ku fa'ida kuma Allah ta'ala ya ba mu amfani da abun da zamu yi. Na saboda haka dole ne ki tambaya sai amfani da takardar yin jinan ne ya kamata da su za a amsa insha Allah ta'ala. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه المستحق لجميع أنواع العبادة ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من قيس السماء ومن نور الشمس والهواء فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم منا عشرين غوتر ربيع الثاني هجرة ببا دم ببا فرن جكادا النبي مو النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم دبوديا دلي هدو da 45 wanda ya daidai da 4 ga watan 11 shekara 2023 a wannan masallaci Masjidur Rahma a cikin wannan katafaren bunni na tarayya wato Abuja a inda ƴan uwa suka zabi a tattauna wannan wato maudu'i a wannan maudu'i da suka bani na faɗa musu cewa yana da faɗin gaske waran gasken gaske wannan yasa wannan maudu'i yana da anasir anasir shine wato bangarori wanda na faɗa ma imam nace idan Allah subhanahu wata'ala ya sa ba mu kai ƙarshe ba to zai zamanto wato na farko sirran da Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu sai mu dora shi a matsayin wato na biyu dan yana da anasir din da sun kai ainihin wato hawajen bangarori guda tara na shi maudu'in da nake so in yi wato a magana a kansa shi wannan wato maudu'in saboda muhimmancinsa da kuma wato faɗin da shi wannan wato maudu'i yake da ainihin wato shi da aka farko na zafi cewa zan yi ta'arifin menene kalman zalunci lugatan wasu ilahar saboda
kalman zalunci saboda hadarin da take da shi Allah ya maimaita ta cikin Qur'ani ya kai aya 190 wanda ko alarama ne aka ce ana buƙatar ka karanto ayoyi guda 190 lokaci daya ba karamin aiki bane hadisai mabambanta da annabi ya amfani da su ya ambata kalman zalunci sun kai wajen 68 yayin da asar na malami wanda na iya hararuwa na hararu wajen guda 19 abu na farko malamai sun ce az-zulmu zalunci a lugar larabci ismun ne suna ne daga zalamahu zulman sai ya zamanto shine masdari wato tushe wanda yana babin daraba ya dribu akan ce wa mazlamatan bi fathil mim wa kasril lam وتجعل المظلمة أكنسا شي مظلمة لما تطلبه عند الظالم يعني إذا منتو كنا نيما ونأبو وجن ولا شي زالنشن كالظلامة كما أتي الظلامة بالضم أكنت ظلمته بالتشديد شين إذا نصبته إلى الظلم إنك جنجنا شي زواج عينهم وتوتيوا الظالمين كلمة زالنشي a wada'in ta na lugar larabci abinda take nufi asalinta shine wad'u shay'i fi ghayri mawdi'ihi sanda duk ka dauki abu ka sashi inda bai kamata ka sashi ba to zalunci ya shigo wannan shine asalin kalmar zalunci daukar abu ka sashi inda bai kamata a sashi ba wannan ya zo cikin al-musbahul munir a shafi na 166 a cikin shari'ar musulunci malamai sun ce kusan alakar kalmar zalunci a yare na larabci da ma'anarta ta shari'a kusan ba su da bambancin kaɗan al-imam al-jurjani a littafin sana'at ta'rifatu a shafi na 48 yake cewa idan an ce zalunci a ibara ta shari'a sai yace cewa wato ibaratun an ta'addi an al-haqqi ila al-batil ibara ne dangane da wuce gona da iri daga gaskiya zuwa ga banna duk lokacin da ga gaskiya kamata ka tsaya mata sai ka kauce mata ka ki tsaya mata ila al-jawri rashin gaskiya kai ka kaje ka fada ma abin da yake zalunci ne to zalunci ya shiga yace wasu malamai sun ce huwa tasarrufu fi mulkil ghairi shine ka sarrafa wani abu cikin abin da wani yake da ikon ya sarrafa wa mujawazatul haddi sannan da kuma wuce gona da iri a ciki da wannan ne sai suka ce da ma'anarta ta lugar larabci da ma'anarta ta shari'a kusan bambancin ba shi da ainihin wato yawa al-imam al-bukhari ya kawo hadisi inda ya kawo babu man qudiya lahu bi haqqi akhihi babin da ke magana wanda aka yi hukunci aka ɗauki haƙƙin ɗan uwan shi aka bashi manzo Allah sai ya ce fala ya khudhu kakka karba fa inna qada al hakimi alqali hukunci a duniya la yuhillu haraman wa la yuharrimu halalan idan abin haram ne a gurin Allah dan alqali ya hukunci a duniya yace halal ne halal din sa bata isa ta haramta abin da ke haram a wajen Allah ba idan abin haram halal ne alƙali ya ce haram ne haramtawarsa bata isa ya sa a gurin Allah hukuncin ya canza ba ya kawo hadisin urwatu bin zubair shi ne hadisi na 7781 zainab binti abi salma ta ba shi labari cewa anna umma salma zaujin nabi sallallahu alaihi wasallama akhbaratu matar annabi muhammad umma salma ta ba shi labari annahu sami'a sauta annahu sami'a husumata bi babi hujratihi wata rana manzo Allah yana zaune a cikin gida sai ji ana tada rigima ana fada ya kaure a bayan gidan shi fa kharaji ilaihim sai fito sai samu inda suke rigima fa qala sai manzo Allah ya ce musu inna ma ana basharu ni mutum ne sai ya ce musu wa innahu ya atini al-khasmu
kuma akan iya samun matsala masu gaddama mutum biyu akan wani haƙƙi su taso su zo guri na sai annabi ya ce fala alla ba'dukum an yakuna ablaga min ba'd to sai a zo a ce i bayani kana iya ganin mutumin da yake shine azzalimi shi zalunci kuma yafi iya magana kana iya ganin wanda shi yake da haƙƙi amma an aka ba da dama aka ce ai magana in ba sa'a ba sai ya dawo kuma yana ba da hakuri kuma shi da haƙƙin shi wannan dalilin yasa shari'ar musulunci ta yadda ga wanda yake da raunin da zai iya magana ya kare haƙƙin shi ya dauki lauyan da shi yake da ƙwarewa dan ya karbo masa haƙƙin shi to sai manzon Allah yake cewa fa ahsibu annahu sadiqu duk lokacin da rigima ta taso mutum biyu in zo in zaunar da ku in saurare ku kai kana sana saboda kai Allah ya baka iya magana ka san cewa wannan haƙƙin ba naka bane in saurare ka sai in dauka cewa wannan haƙƙin naka ne fa aqdi lahu bidhalika sai in hukunci da wannan sai manzon Allah yake to faman qadaitu lahu bihaqqi muslimin wallahi duk wanda naji abinda na saurara daga gurin sa nayi tsammanin shi yake da gaskiya na dauki haƙƙin wani na bashi manzon Allah yake fa inna ma hiya qita'atun minan nari to ya sani wallahi wani bangare na wuta na dauka na bashi فَلْيَأْخُذْهَا أَوْ لِيَتْرُكَ إِنْ يَغَ دَامَا يَكَرْبَا أَمَّا فَي سَنِي وُتَا زَي كَرْبَا إِنْ يَا بَتَّ يَا بَتَّ أَمَّا فَي سَنِي وُتَا يَا بَلِي wannan shine abin da annabi ya faɗa to kun ga ana iya samu shi lokacin da ma'aiki yake da nan ba yadda za a yi Allah ya bar annabi hukunci ya dauki haƙƙin wani ya ba wani wannan yana magana ne dama ga waɗanda za su duba wanda su ba wahayi za a yi musu ba alƙali ana iya zuwa kotu mutane biyu sun zo gaban shi ana rigima gurgurdan abin da ya bayyana gaban alƙali haƙƙi na wani ne gurgurdan yadda zai hukunci ya ce kaya na wani ne ko ba na wani bane to shine manzon Allah ya ce duk mutumin da ya je kotu ya iya bayani alƙali ya dauka shi yake da gaskiya ya dauki haƙƙin wani aka bashi saboda alƙali yana tsammanin shi yake da gaskiya manna Allah ya ce to wallahi ya sani wutar jahannama ya karba in ka ga dama in ka batta to ka bar makanka wuta in ko ka karba to ka karbi cewa wuta to kaga a wada in ta na lugan larasi duk mutumin da ya san haƙƙi ba nashi bane ya karba ai kaga bai yi abin da ya kamata ba ko da yayi abin da ya kamata ba zai karba haƙƙin da ya san cewa ba nashi bane to wannan ta wannan fuska kenan da haka ya zamanto da wannan ne zaka fahimci daukan haƙƙin wani ka rike ya zama naka ka san baka yi abin da ya kamata ba kamar yadda ka dauki haƙƙin Allah ka ba wani ka san baka yi abin da ya kamata ba to shi mutum asalin sa dama wannan sifar guda biyu Allah ya siffanta ta da ita da zalunci da kuma jahilci Allah da ya tashi bujuro da amanoni ياتي إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال من بجرود أمانة أكن سمد قسى ددواء أما فأبين أن يحملنها سيسك كي الدات أبداس يدوك ونن أمانة بوا أشفقنا منها سيسك جزور أنت أما وحملها الإنسان دان أدن سيتي ياجي ياجي شيزي إيا ليش زي يدوك ونن أمانة الله سيتي إنه كان ظلوما جهولا shi dan adam yana da sifa guda biyu ga zalunci ga kuma wa jahilci innahu kana zaluman jahula a wannan gurin Allah da ya faɗi ni'imar da ya wa dan adam sai ya ce wa ataakum min kulli ma sa'altum duk abin da kuke nema na ni'ima Allah subhanahu wata'ala yana ba ku in kun roke shi sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha sai ya ce innal insana lazalumun kafar dan adam ga zalunci sannan ga kuma butulce ma Allah subhanahu wataala ibnu al-qayyim al-kitabin shi igasatul lafan yake cewa al-insanu khuliqa fil asli zaluman jahula dan adam a asalin halitta shi an halicce shi yana da wannan sifar guda biyu ga zalunci ga jahilci sai yace wala yanfaku anil jahl waz-zulmi ba yadda za a yi dan adam ya fita daga zalunci da jahilci illa bi an yu'allimahu Allahu ma yanfa'uhu
sai idan Allah ya sanar da kai ilimin da zai maka amfani ويلهمه رشده سننسي إذن يكن سامك سنن شيوا كنكا سيتي فمن أراد به خيرا دوان الله كي نفن صدى الخير علمه ما ينفعه تو إن الله ينا نفن كدى الخير تو ذي سندك أبند ذي مكا أنفاني تو دغلوك تندي سندك أبند ذي مكا أنفاني تو فخرج به عن الجهل تو دغنني وننسي فزاك فتدغ تكينتا shi yasa qa'ida Allah sai ya ce mana wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a Allah shi ya fito da ku daga cikin cikin iyayenku ba wanda ya san wani abu duk wanda zaka tashe shi a nan wanda duk kaga ya san wani abu na karatu wallahi an yi lokacin da bai sani ba daga baya Allah ya sanar da shi sai sa Allah ya ce allamal insana ma lam ya'lam Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba ونفعه بما علمه سي الله سند da shi abin da zai masa amfani to daga nan ne in ka koyi ilimi to fa kharaja an az-zulmi sai ka cire makanka sifa daya ta zalunci wa man lam yurid bihi khairan wanda Allah bai nufi shi da alheri ba sai ya ci abqahu ala asalil khilqati sai ya wanzu akan asalin halittarsa sai ya ci fa aslu kullu khairin asalin duk alheri a doran kasa huwa al-ilm wal adl shine ilimi da adalci ilimi shike sa a sa kowane abu inda ya kamata a sashi adalci shike sa hatta wanda kuka saba da shi a aqida da addini da jinsi ka ce to wannan haƙin nashi ne abawa ne sai ya ce wa aslu kullu sharri asalin kowane sharri sai ya ce huwa al-jahl waz-zulm jahilci da zalunci ke haifar da shi a bayan ƙasa sai ya ce wa qad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala lil adl al ma'mur bihi haddan to hatta adalci da aka ce dan adam yayi sai da aka sa masa haddi iyaka aka ce ga ka'idar sa shi yasa za ku ga cewa akwai ababan na shari'a da ta ce mi amma sai da ta ja musu layi saboda kada a wuce gurin shi yasa na sha faɗa a wasu munasabobi نتي الأمة المسلمين لا يور من زن الله صلى الله عليه وآله وسلم دغسكي والله دا أنا لبق آتا يدتكي إنا لنتي مكو دا الله وتا الأمة دبات مسلمة با إن أنتي مسسي أمبار كدي زا أشغاء الدين المسلم زا سيدس أشغاء سباير كدوبا كغني من زن الله صلى الله عليه وسلم أغرم مكة أكاي فيشي ينالي أنقوى da dangi da iyaye da komai daga nan da Allah ya aiko shi aka fara samun matsala aka zo aka yi attempting na a kashe shi aka azabtar da wasu sahabbai suka yi hijira ya zo ya samu ya baggara ya zo Madina ya hijira shekarar da zai tafi a garin da aka haife shi aka tare shi aka ce ba zai shiga ba dalilin abin da ya kawo sulhu da biya kenan kuma ya yadda ba zai shiga garin ba ya dawo ya haƙura ana nan sai gashi annabi ya zo ya yi fatahu makka ya kwace garin da aka mai wannan abinda ake tsammani duk wanda suka jagoranci wannan annabi ya dauki matakin kawo ƙarshen su sai gashi yana faɗa cewa wanda ya shiga gidan wani ya tsira wanda ya shiga gidan wani ya tsira ba karamin karamin karimin mutum bane wanda za ka yi masa abu mara kyau ya samu damar da zai rama shi kuma ya maka alheri wannan sifar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da ita to shi yasa da ku ga a daidai lokacin da ya dawo ya kwace garin makkah Allah sai ya tunatar da annabi wani abu yace wala yajrimannakum shana'an qaumin kada kiyare wasu mutane ta sa an saddukum anil masjidil haram saboda sun kange ku sun ce ba za ku shiga ɗakin Allah mai alfarma ba an ta'atadu ku kuma dokar da Allah ya sa muku ku tsallake ta ku ce ba za ku ba Allah sai ya ce a'a wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan al birru wattaqwa ya shafi duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce ayi na umarni mai kyau al ismi wal udwan kuma ya kunshi duk wani abu da Allah ya ce a bar shi mara kyau Allah sai ya ce to ku taimakekeniya akan wannan akan wancan kada ku taimaka ma ainihin wato juna ibnul jauzi
الكتاب فتح الباري نا ابن حجر الاسقلاني المجلد نبير شافي نا 121 yake cewa az-zulm yashtamu ala ma'asiyatayn zalinci ya kunshi ababe guda biyu na farko yace akhdhul mali bighayri al-haqqin lokacin da dai ya zama kana iya karban dukiyar wani ba tare da haƙin karbar ta ba sai yace wa mubarazatir rabb bil mukhalafati da kuma fito na fito da Allah ta hanyar saba masa sai yace wal ma'asiyatu fihi ashaddu min ghayrihi sabo a cikin wannan yafi tsanani akan wannan sa li'annahu la yaqau galiban yace domin zalunci mafi yawanci musamman lokacin da za a amfani da karfi yace bai cika faruwa ba illa bidda'ifil ladhi la yaqdiru ala al-intisari sai ga mai raunin da ka tabbatar ka fi karfin shi wani in an zalunce shi wallahi sai dai a hada gaban Allah a nan duniya dai ba abin da zai iya wannan yana daga ciki sai ya ce wa inna ma yanshu zulmu zalunci yana tasowa ne an zulmatul qalbi lokacin da zuciyar mutum ta zama ta yi duhu to daga nan ne zalunci yake tasowa sai ya ce wala wustanara bi nuril huda inda zuciyar mutum ta haskaka da hasken shari'a la tabara wato da ya lura fa idza sa'al muttaquna bi nurihim idan masu tsoron Allah suna kai komo da hasken da suke da shi na taqwa alladhi hasala lahum bi sababi taqwa wanda ya tabbata gare su saboda taqwa iktana fa zulmatu zulmi bali to a lokacin sai ya zaman to haythu la yagni anhu zulmuhu shay'an wannan kenan wannan dalilin yasa zamu ga cewa ita ce gaba ta biyu sifar didda take mai kyau a qur'ani Allah yana sunfantuwa ita mara kyau kuma Allah kore ma kansa yake ita yanzu mu dauki kalman al-ilmu da yake kalma ce mai kyau ai daga cikin sifar Allah akwai ilimi yanzu al-hilmu hakuri da yake sifa ce mai kyau daga cikin sifar Allah a cikin sunayen sa akwai al-halimu amma waɗannan sunayen guda biyu ba ta inda zai yi a ce Allah ya siffanta da su da haka yasa wannan alqur'ani Allah ya ta kore ma kansa wannan yace tilka ayatul lahi natluha alayka bil haqqi sai yace wa mallahu yuridu zulman lil alamin Allah bai nufin zalunci ga talikai sannan Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da yahudawa suka ce Allah talaka ne su ne masu kudi Allah yace laqad sami'a Allahu qawlal ladina qalu inna Allaha faqirun Allah ya ji maganan wanda suka ce Allah talaka ne wai wani hannu a gani ka ji matsiyata ba wayannan mutanen da kaga ana tattirka turkan nan da su yau Qur'ani yake kafin kai magana akan su ka karanta Qur'anin ka ka ji me Allah ka ya faɗa akan su me suka faɗa akan Allah ai ƙarshen rashin mutunci mutun ya kalla Allah ya ce wai Allah talaka ne shine mawadaci Allah ya ce sanaktubu ma qalu wannan maganan da suka faɗa zamu sa a rubuta ta sannan wa qatlihimul anbiya daga cikin ta'addancin su akwai kashe annaba bi ghairi haqqin ba wani dalili wa naqulu zuqu azabal hari da ka gobe alkiyama Allah ce zamu ce musu dandana azaba ta gobara sai ce zalika bima qaddamat aydihim wa anna Allah laysa biballamin lil abi Allah bai zamanto yana zaluntar bayi ba haka yace walau tara idhu tawaffal ladina kafaru al malaika يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق زي ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد إذن أنزو القيامة ألا ياتي وأنت الوجوه للحي القيوم دول لك سني لانا يالك ياك أنك أندك يغا ألا كوم غنا بك إسك يبسن أنت كيم غنا ألا سيتي وقد خاب من حمل ظلم دم متمن ليتي تبزالين سيتفق بان ألا دشياتابي amma wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun Allah sai ce fala yakhafu zulman wala hadma wanda yayi aiki mai kyau Allah ya ce kada ya ji tsoron zalunci sannan ba za mu rusa masa aikin sa ba ba wanda yanzu za a je lahira ya zo da aiki mai kyau sai ya ce to kai bala dan rage maka wani ya yi natsiya shi ya kara mai wallahi ba za a yi haka ba Allah subhanahu wa ta'ala ba zai haka ba sannan ya ce sani atfihi ليدل عن سبيل الله لهم في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق سيأتي ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للأبي سنن يفعل
irin wa'annan ainihin wato ayoyin shi yasa zamu ga Allah zai ce ma yubaddalul qawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid ba za a canja magana a guri na ba kuma ni ba mai zaluntar bayi bane in ji Allah inna Allah la yadhlimu misqala dharra Allah ba zai zalunci ba koda misqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran shi yasa in mutun ya zo gobe aka dauki littafin aikin shi aka bashi ya duba wa taral wudi alkitabu idan aka ajiye littafi na aikin bayi Allah yace fataral mujrimina mushfiina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana mutun ya duba ya ga littafin shi ne na aiki ya juya ya sake juyawa ya sake juyawa zai ce kai tu mali hadal kitabi la yugadiru saghiratan wannan wani irin littafi ne bai barin karamin abu wala kabiratan ballantara babba Allah yake wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada wallahi duk abin da mutane suka yi sai sun same shi halacci a gaban Allah to kana kai din nan Allah ya zalunce ka me zai samu ba abin da zai samu wannan yasa wani gurin ya kawo nunul azama yace wa nadul mawazinal qist al yawmil qiyama wallahi sai mun aje ma'auni na adalci gobe al qiyama sai yace fala tuzlamu nafsun shay'a ba wata rai da za a zalunce ta wani abu Allah yace wa in taqu misqala habatin min khardalin ataina biha wallahi ko da kwayar atom komayya ne Allah yace sai mun zo da ita gobe al qiyama wa kafa bina hasibin kuma mun isa ma zaman to masu hisabi akan ta wani gurin Allah yace al yawmu tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al yawma babu zalunci a yau wannan rashin zaluncin ne fa yasa cikin abin da zai kwantar maka da hankali in kana mu'mini shi yasa kullun nake ko mata ce da miji suka zo guri na ana rigima ka'idar da nake ba kowa duk wanda Allah ya hada ka mu'amala da shi a rayuwa kakka yadda kai kai zalunci wallahi gara aje gaban Allah kana neman haƙƙinka a wajen wani da aji wani yana nema a gurinka in dai kana da hankali zaka yadda da wannan ka'idar ta rayuwa ku duba ku gani fa tsakanin akuya da akuya annabi cewa yayi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama wallahi gobe kiyama sai an mai da haƙoƙi zuwa ga masu su annabi yace hatta yuqada li shatil jalha min ash-shatil qarna yace hatta akuya mai kaho da ce amfani da kahonta a nan duniya ta tunkuri mara kaho sai an sawa mara kahon kaho a nan duniya ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah ya kake tsammani yanzu dan Allah wannan cutar da ake a Najeriya da babu alkiyama malan da ba cuci mutane ba shi yasa daga cikin dalilin da yasa Allah sai ya tashi alkiyama liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna kai ka zo kai sallah kai azumi baka cuci kowa ba wani ya ki bin Allah ya cuci wancan ya zalunci wancan ya ha'inci wancan da wannan ya tara dukiya shikenan a ce kuma daga duniya sai ka duna ai ba zai yi bai wallahi ba zai yi ba to wannan yana daga ciki dan haka ya zamanto dole mutane su kiyaye wannan to tunda kaga Allah yana ta kore ma kansa sifar nan a Qur'ani to daga nan zaka fahimci ba sifar arziki bace duk kuma ba wanda ke so ya zauna lafiya to kada ya zamanto ya siffantu da ita sana abu na gaba asbab menene dalilan da suke haifar da zalunci dole sai ka san su in kuma lokaci ya bayar hatta yanda za ka yi ka samu kariya kare zaman to kana da alaka da zaluntar kuwa abu na farko shine adam al-istishar bi azamati qudrati Allah lokacin da duk ya zaman to baka jin wato Allah subhanahu wa ta'ala yana da iko والاستخفاف سنن كان ولا أنت بنت قامه في حق الظالم في نفسه وماله وولده كان غنين شو باك حالات شو دا غنين جرمان الله كنون شو الله ينا دا إيكو سند دا كي زالين شي أكو يرن دا الله ينا إيه أو كبانسا تو أنا ناتي كين أسباب لن دا كي ساكا زالين شو أنا كان غنين با أبن دا دي فارو منين دليلين ديسا كو كلا ألاكر منمج دا متشاة كين جنا idan ana magana farko sai ce namiji shine shugaba a kai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i ko maza sune shugabanni akan mata akwai wa'anda
فلا صدق ولا صلى أما يسن ونن آير بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا saboda Allah ya dora sashi akan sashi saboda zasu shugabanci amma ta hanyar infaki ba ta fuskar halitta ba kowanne dan idan ana maganar ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa in aka ce da kai da nana Aisha matar annabi waye fi wani zaka jawo mana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa kace kai kake gaba da ita ba shi yake magana ba to yanzu dawo kalli matsalolin cikin gidaje wata kila wata matsalar da gangan wata kuma creating dinta akai na sha fada nace tsarin musulunci ya bambanta daban da tsarin da ba na musulunci ba mace in ka ganta ɗayan uku ce duk inda ka ganta ko yar wani ko matar wani ko uwar wani idan ya ce sanda ta taso tana karama kafin ta aure duk wani responsibility da atamfa in ta gani tana so da waya in tana da ita da data da za a sa mata da katin da za ta yi kira duk babanta ne zai mata daga ran da aka zo aka ce to an daura aure sai a ce to yanzu wannan nauyin ya tashi daga kan babanta ya koma kanwa kan mijinta ba inda aka ce mace ta tashi ta je ce wani aiki dan taimakanta wani abu amma ni tunanin tura ya riga ya shigo sai ya raba gidan yayi 60 ta yi nawa 40 har ta kai ga yanzu akwai wanda in matan ba su yi karatu ba ba su da aikin yi ba za su aure su ba saboda tunani na tura ya yi ya shigo cikin mu wannan tunanin aje shi ba maganar aure muke ba misali ko za mu bayar da yazo yace wallahi takafuna nushuzahunna ko ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalin fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi ma fi dhillah wallahi takafuna nushuzahunna fa'izuhunna matan da kuke jin tsoron bijirewar su akan haƙƙin ku ko sai yace ku yi musu wa'azi wajiruhunna fil madaji'i wadribuhunna sai yace fa in ata'anaku in suka yi muku biyayya Allah shi yace fala tabagu alaihinna sabila kakku ba hanyar mazguna masu cin mutuncin su Allah sai ya rufe ayar sai yace inna Allaha kana aliyan kabira me hikiman cewa inna Allaha kana aliyan Allah madaukaki ne sannan babba ne saboda a tuna maka in kai babba ne a kanta akwai wani babba kai ma a gabanka tahdidi ne tunda aka ce maka akwai wani babba wannan ka shedi ne ga duk wani namiji a duniya sanda za a dauko ɗan wani a ajiya ƙarƙashin ka kana ganin bare in yi amfani da dama ta in musguna maka in musguna mata ina babba wallahi tunda wani babban da babu sama da shi duk wani wanda ka sani babba ƙasa yake da shi kuma lokacin da ake maganan girman shi girman kowa a gaban sa ya faɗi to tunda kaji ya ce maka inna Allaha kana aliyan kabira to ana faɗa maka fa duk girman ka a gida to ka sani akwai wani babba kai yanzu miji ne shi kuma halitta kai kuma Allah ya ce afa man yakhluqu kaman la yakhluqu yanzu wanda ke yin halitta za su zama dare da wanda bai yin halitta to wannan na cikin sababi na farko sababi na biyu shine at-tarbiya as-sayyi'a tarbiya mumuna fi bai'atin yajibu an al-khawf min Allah lokacin da duk ka taso a society da mutane ba sa jin tsoron Allah kowa shi ma azzalimi ne zai zamanto a lokacin walaye ladu illa fajiran kafara ko kuwa kamar yanzu da halin da muka zama yanzu a ciki tun daga kudin cefane a gida illa man rahima rabbu siyan mai a gidan mai wanda manya ya tsada akwai dabarar da suke famfan ba a sakin shiga baki daya man bai zuba daga wajen kanakawa in kana ganin kai dan boko ne sai ka keke da keke sai ka je gurin inda ake sai da kayan to shi mai sai da kayan a je tare da kai bakanikin da za a je da ya je watakila kafa kawai zai kada mai haka shi mai sai da kayan ya gane me yake nufi ka cire min nawa fa ya za kai bi'a in ta riga ya zamanto kowa akan zaluncin ya taso karami yana yi babba na yi na ƙasa yana yi shugabanni na yi shikenan sai da hali yana cikin asbab din abu na uku shine giyabul qudwatu saliha al adila sanda da ya zamanto mutanen kirki masu kwatanta adalci da gaskiyar da za a yi koyi da su cikin mutane babu su yanzu ku duba ku gani
daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fada yace sayati alan nas sanawatun khadda'at nan gaba mutane za su ga shekaru na yaudara sai manzon Allah yace yusaddaqu fiha al-kadhib makaryaci ne zai yi magana a ce gaskiya yake wa yukaddabu fiha as-sadiq mai gaskiya kuma ya fada a ce ƙarya yake wa yu'tamanu fiha al-kha'in iri-iri mutumin da yake maha inci ne maciyin amana kana ji kana kallo a dauki amana kuma a bashi yanzu dan Allah yau a ƙasar nan tamu yanzu nawa ne inda suke da mukami a gwamnati kafin wannan gwamnatin a baya kuma suna da kesa-kesa a EFCC eh wani ma sai ka ji shi kada an ci ya ci biliyan 1 wannan kai trillion 1 eh sannan wayukhawu fiha al-aminu mutumin da yake maha mai amana da an bashi sai ga kullun cikin barazana yake ka je ka bibi ma'aikatan nan ka gani duk wanda aka ce babba ne a ma'aikatan yana kokarin sai an yi gaskiya tun daga sihirce-sihirce tsafa-tsafi bibiyan malaman tsubbu kai wani ba wannan ba ma a biran shi kai tsaye ana neman sai an kashe shi saboda kawai ya ce sai an yi gaskiya a gurin wallahi za ka sha mamaki to sanda duk wayanda za su kwatanta gaskiya wayanda za a yi koyi da su suka babu su to yana daga ciki sannan abu na hudu shine wujudu alqudwatu a ainihin wato as-saliha al-mustabidda yana ciki abu na gaba bayan wannan shine tawaffuru masadiril quwwa lokacin da ababe na karfi suka cika a hannun mutum ya zamanto ga dukiya ga matsayi babba gashi Allah ya bashi karfi na jiki to lokacin in ba wanda Allah ya tsare ba yaga gashi babban mutum ta fuskar karfin jiki ga kudi Allah ya bashi ga matsayi babba to lokacin ne yake ganin kowa yana iya takawa da wanda ya taka shi da wanda ma bai taka shi ba yana ciki sannan abu na gaba bayan wannan shine tarkul fasidina wal zalimina barin mabannata masu yin zalincin suna yada banna a bayan ƙasa biduni hisabi ba wanda zai tambaye su a ga wane mabannaci yau ya yi banna gobe ya zalunci wani jibuwa na ya zalunci wani ba wanda zai iya hukunta shi to wallahi yana daga cikin asbab din da ke sa zalunci ya ci gaba da wanzuwa a doran ƙasa amma wanda ya yi yau in aka hukunta shi gobe za ka ga yakan zama izina ga wani kada ya yi sannan bayan wannan akwai algafala anil awaqibul wakhima lokacin da mutum ya rafkana dangane da ƙarshen zalunci wanda yake da annoba wanda Allah ke saukarwa ga duk mutumin da ya zamanto ya mai da rayuwarsa ta zalunci a duniya da lahira kun san akwai lokacin da zaka iya ce yin abu zaluntar mutane kake yi amma Allah yana sanar sai ya kyale ka kuma ya ara ma lokaci ni na san wanda a garin mu na Kaduna yace shi tun da yake bai taba dimfana zai yi abu ba abin bai yi ba kuma yace ya rantsi da Allah shi dai da yaji kunya a lahira da yaji kunya a duniya ga yaji kunya a lahira kuma wallahi malam haka Allah ya ara mai lokaci da gaske in ya dimfara abu yana so zai yi ya samu istidraji sai yayi sai kai ta mamaki kuma Allah ya ara mai tsawon lokaci ya bar shi lafiya bai cika yin kaza ba bai cika yin kaza ba amma da ƙarshe ya zo abin da yake shine mafi sauki asama shi Allah ya turo ya ɗauki ran shi da ita wannan yana ciki sannan abu na gaba shine aljahalu biddini lokacin da duk mutane zamanto sun yi nisa da gurin addini ba su san shi ba yana daga cikin abin da yake jefa mutum zuwa ga ainihin wato haya manya-manyan laifuffuka fi haƙƙi nafsihi wa fi haƙƙi ghairihi kun san akwai wanda a wajen zalunci fa hatta kansa zalunta yake fa to wanda ya zalunci kanshi ai ya zalunci wani yafi komai sauki yayi eh wani da ka ga ya zalunci ƴaƴan da ya haifa dan Allah duk wanda ya zalunci ƴaƴan da ya haifa dan ya zalunci dan wani abun mamaki ne ai ba abun mamaki bane wanda ya zalunci matar shi dan ya ka ga zalunci matar wani ba abun mamaki bane to wannan yana ciki sannan abu na gaba shine al-i'tiqad بأن أفضل الوصية للانتقاء الشر الناس سندك قدر سيكنا غنن حنيا ما في فيس يا وجن يدى ذن إسألي كينا دك شر متاني شيني نيبر إلغاسو
in kana zargin wani zai maka wani abu na zalunci sai ka ce to ni bari in fara zalunta shi ti kafin shi ya zalunci ka sa ko ni larabci da usa suke wai katalan muzi kabal anya muzi kawai ka kashe mugu tun kafin mugu ya kashe ka waye ce wannan to da zalar mutum ya sa maka kansa yana zargin cewa ni zai zalunce ni to bari ni in afka mai to yana daga ciki sannan abu na gaba shine as-sira'u ala jam'il mali wa imtilakil aradi sannan da al'umma ta koma ana rigirgi sai an tara duniya ta kowane hali da mallaka gidaje da filaye to wannan zai haifar wa da mutane yanzu dole kowa sai ya zama azzalimi kaman halin da muke ciki yanzu Allah madaukakin sarki dama kai yace kalla balla tukrimuna yace wala tahudduna ala wa ta'kuluna turasa wa tuhibbuna almala kuna cin dukiyar gado tabanna sannan kuma kuna wato sai kun so sai kun tara dukiya ta kowane hali ku je ku samu mata za su fada muku yanzu yau in kana da ɗan uwa kana da mace in ka mutu ka batta da yaya wallahi in kaga ɗan uwanka wanda kuka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya suna roshin akan za su ɗauki ƴaƴanka to ka mutu ka batta da kuɗi ne to lokacin kowa zai zo ya nuna mata cewa ai wannan ɗan uwanmu ne wa'annan kuma ƴaƴa namu ne to mu ne a haƙu mu kula da su baki ba dan haka muna buƙatar yaran nan da kuma dukiyar yaran nan me ya hadafin su kuɗin wallahi shine hadafin su sannan zaka ga yanzu a wasu gurare ta irin wannan hanyar mutanen da aka cinye musu filaye da gidaje da abubuwa mallahu bihim alim Allah kaɗai ya san an zo an samu wasu matsiyata a ma'aikata ta harkar gidaje sai a zo a haɗa kai da su idan gurin da kake da shi mallaka ne na shekara 20 ga takardun sai a zo a haɗa kai da wani sai a je a yi maka cewa ka mallaki gurin shekara 30 da ya wuce sai rigima ta taso kaya kaya sai ce filinsa ne sai a tafi kotu kai ka zo da takarda cewa naka ne wancan ma ya zo da takarda amma alƙali an je ya ga wannan yana nuna cewa ya mallaki gurin nan shekara 30 wannan ya mallaki guri shekara nawa fili nawa ne ko gida nawa ne sai ya ɗauka ba duk fa ana yin haka fa a cikin wannan society fa a cikin wannan al'ummar ana yin wannan saboda haka a Najeriya ne sai ka ji abin da ma ba zai yi ba sai a ce maka ya yi ba kuna nan Abuja ba aka ce miciji ya haɗiye kuɗi a nan ko ba an san lokacin ba lokacin Shehu Sani yana sanata ba sai da ya je ɗibo masu wasa da maciji ba lallai bai kamata macizai su haɗe wannan manya-manyan kuɗaɗe ba ana yi ka gani to wannan yana daga ciki to sura ta zalunci a ƙur'ani da sunna na farko ya kamata mu sani cewa zalunci babba a doron ƙasa shine shirka da Allah Allah ya faɗi cewa idh qala liqumanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi sanda ya zaunar da dan yana masa wa'ad yana cewa dana kada kai shirka da Allah saboda inna shirka za shirka da Allah zalunci ne babba yanzu nan shirkan nan fa da ake magana wacce zamu bada misali da ita ba yadda za a idan Allah nan gurin da Allah zai halicci kowa a cikin mu nan yanzu nan gurin da muka halatto karatun nan gurin yanzu adadin waɗanda suke masallacin nan na mutane adadin mala'ikun da suka halatto karatun nan sun fi adadin mutanen da ke masallacin nan yawa domin Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun ba wanda magana da nake ko iman kowa ba wanda zai magana a damanka akwai mala'ika yana da sifa guda biyu raqibun ne yana kusa da kai kuma yana halatta na kuma yana da wannan sifa to sanda Allah zai halicci kowa a nan gurin dan Allah faɗa mu wani mala'ika ne ko annabi ko duk wani wanda ka san yana da daraja a gurin Allah ya ba Allah gudunma wajen halitta ka shi yasa wancan da yawan manzon Allah rashin kunya Allah ya ce wa annabi zarni wa man khalaqatu wahida kyale ni da wanda na halicce shi ni kadai sanda zan halicce shi ba wanda ya bani gudunma gurin halittarsa
ya halicce ka kai kadai ba wanda ya bashi gudunmuwa ya samar da bukatar kai dauki nauyin kulawa da kai ya kawo Kaduna ya ce abin da yake so ka bauta mai shi kadai karka hada shi da kowa to wani nan sai ya zama bala'i sai ta kawo maka misali to yanzu ya za a yi kaza to yanzu kana nufin kaza kaza yanzu shikenan abu sai ya zama matsala sannan shirkan nan a duk abin da dan adam shi ya kamata ya zama shi kadai ne akai tarayya da shi ba a wanyuwa lafiya duk nan jihar da wani ya fito akwai gwamna in mutum yanzu shugaban kasa no ake da shi a nan kasa tunda kana Abuja ne tafi gidan wani radio gobe ko TV sa ara ma lokaci kace a matsayina ni ma na mai girma shugaban kasa wani za ka gane kai shirka da gwamnatin tarayya kuma wallahi ba za ta yafe ma ba za ka gane ko yanzu ka tashi daga karatun nan kawai ka tafi gida sai kaga wani garjejin kwato zaune inda kake zama kana cin abinci kaga matarka ta dauko abincinka ta ajiye mai tana zuba mai tana mai tausa da fifita tana bashi abinci duk magidancin da aka mai haka an yi shirkar da wallahi ba zai yafe ba to sai Allah ya bada labari wannan ayoyin suna da yawa a Qur'ani na faɗa muku ayoyin da suka yi magana akan zalunci a Qur'ani sun kai aya 190 Allah ya ce mana wa ila madyana akhahum shu'aiba mun aika annabi shu'ab ya tafi garin madyana fa qala jeje sai ce ya qumi ibudullaha warjul yawmal akhira ya ku mutane na ku bauta ma Allah shi kadai sannan ku yi taka dandan wajen haduwar ku da Allah rana ta karshe sai ce musu wala ta'asaw fil ard mufsidi ka ku yi banna a doran kasa amma fa kazzabuhu sai suka karyata shi Allah sai ya ce fa akhadathumur rajfatu fa asbahu fi diyarihim jasim Allah sai ya turo tsawa da ya gama sai ya ce wa adam wa samud qad tabayyana lakum min masakinihim ku mutanen makka ga adawa nan da samudawa ai inda suka zauna ya bayyana gare ku وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين شيطان يقوى تام سموغ أيكن نسك كما الله يتكى كروكا دقيقين متاني ما سبسيرا سنن يدوي يتي وقارون وفرعون وهامان وتقومنا تتيد أكي ودبا تبعين إلين تبع الدنيا قاوانا ببما يقول قاوانا تنقل لقل لقاكم وقوا وفرعون Allah ya ce wala qad ja'ahum Musa bil bayyinati annabi Musa ya zo musu da hujja daga gurin Allah fastakbaru fil ardi wama kanu sabiqi suka yi girman kai suka ki karba Allah ya ce amma ba wanda ya tsire mana a cikin su sai ya ce fa kullan akhadna bi zambihi kuwa mun kama shi saboda laifin da yi fa minhum sai ya ce a cikin su man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadathu sayha a ciki akwai wanda aka turo iska a ciki akwai wanda aka yi musu tsawa ku duba adawa ku gani wa amma adun adawa Allah yace fastakbaru fil ardi bighayri al haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa sanda suka ce waye ya kai mu tsananin karfi Allah ya ba su amsa yace awalam yaru anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhu quwwa basu san Allah da ya halice su yafi su tsananin karfi ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi ba fa shi yazo da kanshi ba ku runduna ta mala'iku a'a mala'ika dai aka turo kuma yana zuwa ya kalle su ba zuwa aka dinga kici da shi da su ba a'a kawai kallon su yana kallon su yayi tsawa yace kai shikenan magana ta kare fa shi yasa Allah yace fa minhum man arsalna alaihi hasib wa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard akwai wanda kasa muka bude suka shige wa minhum man agharqana akwai wanda muka nutsar da su a cikin ruwa Allah da ya gama sai ya ce wa ma kana Allahu liyuzlimahum wallahi duk wannan abin da koga Allah ya musu bai dace ba a ce wai Allah ya zalunce su suna bayi walakin kanu anfusuhum yablu sai dai su suka zalunci kansu da Allah ya gama sai ya kawo misali yace masalul ladina takadu min dunillahi awliya sai yace kamasalil ankabuti takadat baita wanda zai kama wani Allah ya bauta mai Allah yace kaman gidan giza-giza ne sai ya ce wa inna awhana albuyuti labaiti la ankabuti law kanu ya'lamu to wannan yana ciki to shirka da Allah shine abu mafi muni da dan adam zai yi a doran kasa wajen hada Allah da wani abu na biyu shine alkufru billahi kafirce ma Allah Allah ya ce wal kafiruna humu zalimun abu na uku aljuhudu musu
lokacin da duk abu ya tabbata wannan abun gaskiya ne kaman fitowar rana mutun yace kuma ƙarya ne wannan abun Allah yace wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimuna abu na uku as-sariqa sata duk mai sata ko ta kalmar masallaci ne ba azalimi ne wanda ka kar azauna ana zagin shugabanni da kai ana azalimi kai ma azalimin Allah da yace was-sariqu was-sariqatu faqta'u أيديهما جزاء بما كسبان كارم من الله والله عزيز حكيم سيتي فمن تاب من بعد ظلمه وانده ينونه شوى دب براو تو الظالمين سنن اكسر النبي يوسف ديتي فلما جهزهم بجهادهم جعل السقاية في رأل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها الإير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تقول سنن سكت يوسكتي ميكوكي نيما قالوا سكت نقل سواء الملك ولمن جاء به حمل بئير وهن به زئيم قالوا سكت تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الارض وما كنا سارقين قالوا سكت فما جزاؤه ان كنتم كاذبين ما حكمت وان ما كسامشي قالوا سكت جزاؤه من وجد في رهله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين سنن افتراء الكذب على الله يما الله قريا الله يقول ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أبو نشيد التكذيب بآيات الله ورسله كرية أيوين الله دمن زنن الله الله يقول فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجز الذين يصدفون عن آياتنا سوء الأداب بما كانوا يصدفون أبو نبقي أقوي الخوض في آيات الله دئن دك زونا كغا إزجلي أكي وأديني أقول انتاشك بقول kakka zauna a ci gaba da yin izgiri da abin da yake na addini ne shi yasa Allah ya ce wa annabi wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa a'rid anhu da ka zauna guri kaga abin addini an dauka an mai da shi wasa da ba Allah ce tashi ka bar gurin hatta ta yakhudu fi hadisin gairi sai dai in ga wata fira wacce ba nan ba wayan ma yasiyan naka shaytanu fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi zalimina sannan akwai alhukmu bi gairi ma anzalallah yin hukunci ba da abin da Allah ya sauka wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun sannan akwai ta'addi hududallahi ketare dokar Allah da yasa yace kada a ketare ta yanzu na taba yin karatu a wani guri na tambaya kuma nace hatta wannan wanda suke kiran kansu ahlus sunna ba karanta sunnan ba dabbakata yanzu ku duwa ku gani a matsalar saki ne Allah da ya tashi yace ya ayyuhan nabi sai ya bude kitabun da annabi sai ce idza tallaqtumun nisaa in za ku saki mata sai ce fa talliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda ku sake su da iddar sannan ku kiyaye lissafin iddan sai ce wattaqullaha rabbakum ku ji tsoron Allah me yasa ana cewa ku saki mata sai aka ce a ji tsoron Allah saboda lokacin san zuciya yake shigowa sai ce la tukhrijuhunna min buyutihinna kada ku fitar da su daga gidajensu kaga ka saki mace fa amma ana ce maka har yanzu gidan nata ne sannan su matan Allah ya ce wala yakhrujna kasu fita illa an yatina bi fahishatin sai in sun zo da alfasha wacce take a bayyane Allah da ya gama sai ya ce watilka hududullahi wannan doka ce tawa wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu yau ku dauko auren mu ku gani da wanda suke saki daya da masu yin saki biyu in bai kai saki uku ba dan Allah mutun nawa ne ke iya sakin mace ce to wance wallahi Allah ne kawo rabuwan nan naka yanzu zan bakki ki gama idda tukunna yadda ya rabu da ita ya ciyar da ita ya sayar da ita duk responsibility saduwa ne kai babu tsakanin shi da ita har ta gama idda mutun nawa ne ke wannan yin a akwai mana amma suwa suka fi yawa a cikin mu marasa yin kuma Allah yake wa tilka hududullahi sai yace wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu ana yin wannan to kafin ma a dawo mut'atut talaq da Allah yake walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf sai yace haqqan 'alal muttaqin mut'atut talaq shine ka saki mace gurgurdan karfinka sai kuma ta gama iddar kana da ɗan kuɗi ka dauko ka ce to ga wani gidajen na siya miki miliyan 5 ga wata mota miliyan 5 ga wata miliyan 5 na baki jari ya hakuri tunda Allah ya kaddara auren nan ya kare je ki rike kanki ne shi naji wani ce chap
wato wannan sunnan ba za ta dabbaku ba kenan kuma wallahi akwai daidai ku suna yi ni na san waɗanda suke yin haka su saki mace su batta ta idda sai lokacin iddan ya cika in suna da wani abu da za su bata su bata a rabu shine fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan so mu kanmu wajen dabbaka dokokin na addini sai zamanto akwai ainihin wato matsala sannan abu na goma akwai al-irad an hukumillahi mutun ya bujire ya ce bai yadda da hukuncin Allah ba sai in haƙin ya dace da shi wannan sifa ce ta munafikai Allah cewa wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi musinina idan su suke da haƙi in an ce a zo wajen annabi sai su ce a je amma idan abun bai goyen bayan su ba za su yadda ba kamar yanzu in rigima ta taso idan aya da hadisi zaka ja mutun in suna goyen bayan shi zai yadda amma in ba sa goyen bayan shi wallahi ba zai yadda ba daga bakin ma'aiki ba ko daga bakin wakati hadisin yake zai ce wallahi bai yadda da shi ba shi yasa Allah da ya gama sai ya ce bal ulaika humul zalimuna sannan tawalli al-kufara jibintar kafirai Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman sai ya ce wa man yatawallahum minkum fa ulaika humul zalimun sannan duka kama wani makiyin addinin Allah ka riƙe a matsayin masoyi Allah ya ce a faɗa maka kana cikin azzalimi sannan al-iradu an ayatillahi bujire ma ayoyin Allah Allah ya ce wa man awlam mimman dhukira bi ayati rabbihi thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun sannan akwai boye shaida saboda Allah Allah ya ce wa man awlam mimman katama shahadatan indahu minallahi wa mallahu bighafilin amma ta'malun sannan akwai ta'atilu buyutillahi was-sa'yu fi kharabiha wato wofuntar da ɗakin Allah da kuma kokari wajen ruguza su ruguza ɗakin Allah ruguzawa iri biyu ce akwai ruguzawa hissi akwai ta ma'ana yanzu wani yaje ya dauko bundoza ana kallon shi don faro masallacin nan yazo ya same shi ya tokare shi ya zubar da shi to wannan ruguzawa ce hissi wanda ido ke gani akwai kuma ruguzawa ta ma'ana lokacin didda yadda ya kamata mu dauki masallaci ba mu dauke shi haka ma mutum yana musulmi wani alakar sa da masallaci ya shigo ciki daga juma'a sai juma'a kai wani ma ko juma'a bai shigowa shikenan saboda haka irin waɗannan ababen da ake na karatuttuka a barda da bai su zo masallaci su karatu ai wannan ita ce raya ɗakin Allah rayawa ta ma'ana sannan abu na 15 a shine wa man ablum mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha sannan abu na 15 akwai annifaqu munafinci Allah ka raba mu da munafinci yana ciki Allah ya ce laukara du fikum ma zadukum illa khabala wala auda u khilalakum yabghunakum alfitnatu wa fikum samma'un lahum wallahu alimun bizalim sannan akwai al-itida'u 'ala al-ghayr yin ta'addanci ga wani ya shiga ciki wama atadaina inna idan labalimina sannan akwai kashe rai da zubar da jinin wanda bai cancanta a zubar da jininsa ba wanda wannan bala'i yanzu ya zama mana ruwan dare a yanzu ɗaya ɗan adam ɗin da ya fara kisa a doron ƙasa san da ɗayan ya ce zai yi kisa sai da ya ce masa inni uridu an tabu a bi ismi wa ismi ka fata kuna min ashabin nari sai ya ce masa wa zalika jaza'u zalim wannan shine sakamakon azzalimi daka duk wanda zai ɗauki makamin ya kashe wanda bai cancanci a kashe ba to in ana magana azzalimi danna shi ciki shi ma yana ciki sannan irtikabul fawahishi min az-zina wal liwat alfasha ta zina da liwadi ta yadu yana ciki Allah ya ce walamma ja'at rusulna ibrahim bil bishra qalu inna muhliku ahla hadhihi al qarya inna muhliku ahla hadhihi al qarya Allah ya ce inna ahlaha duk dan liwadi azzalimi ne to haka nan in ka dawo wannan bangaren warawadatu allati huwa fi baitiha annasihi wa gallaqat al abwaba wa qala nahayta lak qala ma'ad Allah innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu adh-dhalim wannan kenan sannan akwai al israru ala zam dogewa akan laifi ka gane abun ba daidai bane ka bari kuma ka ce a tafau ba za ka bari ma wani ma an ce bari zai ci ya rantsi da Allah in sama da ƙasa za ta haɗu to ta yi matsiyaci bai da komai a tsakiya ne shi yasa ya ce sama da ƙasa ta haɗe Allah ya faɗa mana cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu sai ya ce bi isal ismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun sannan akalu amwalil yatama
jin dukiyar marayu ba tare da haƙƙinsu ba kamar yadda muka bada misali dazu ya shiga ciki dan haka zamu ga Allah yace innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama wanda duk suka ci dukiyar marayu ta hanyar zalunci inna ma ya'kuluna fi butunihim wallahi Allah yace wuta suke ci ma cikin su shi yasa cin dukiyar maraya Allah sai ya nuna mai ci kamar ma bai daga alkiyama ba da Allah yace ara'aita alladhi yukadzibu biddin me yace baka ga wanda ya ƙaryata da cewa alkiyama tana zuwa ba sai yace fadhalika alladhi mutumin da yake da ƙarfin halin da yana iya tunkuɗe maraya akan haƙin shi Allah ya nuna cewa kamar bai yadda da alkiyama ba sannan yin kasafi ga mutanen kirki ya shiga ciki hadisi ya zo cikin littafin al-Imam al-Bukhari wanda ya kawo shi hadisin Abu Huraira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanat lahu mablamatan li akhihi min irdihi aw shay'in duk wanda ya san akwai wani abu a wajen dan uwansa da izalinta na mutuncinsa ko wani abu sai ya ce falyatahallalhu minhu al-yawma to ya nemi ya yafe masa a yanzu qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun gabanin wata rana da za ta zo ba maganan dinari da dirhami ake ba annabi ya ce كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته كوي الحسنات والسيئات كادو لا هرى دا ايكي من كيو اي تي هذا اي ينزو شين كان دي كان كلو سي اقواسو شيسا كي تمتنش متاني قدوبا شرع المسلم تي متا كان دا تبي دان سالة متنش متاني يو حكا كو ونسي دي هاو سوشيال ميديا يما كاليا كي كان دي شو مغانا ديكي فتا كاسن تيو مغانا ديكي فتا اكام واني كاسن كاليا ايكي مي amma dan yake ta mutuncinsa shi yasa kullun nake ba mutane shawara nace da abinda zaka gani an rubuta a social media da na video duk abinda yake da alaka da mutuncin wani idan baka da tabbas akan abin tabbacin da ka yadda ka tsaya gaban Allah ya tambaye ka akan abu wallahi ka shiga cikin masu yada shi ka gani eh to tsallake eh gaba Allah ya kiyaye shikenan kawai sannan abu na gaba na 22 shine akada amwalin nas bil batil tin dukiyar mutane ta hanyar banna Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taakulu amwalakum bainakum kaku ci dukiyar ku ta hanyar banna illa an takuna tijaratan an taradum minkum sai ta hanyar kasuwanci da an yadda sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima kaku kashe kanku saboda Allah yana tausayin ku sai ce wa man yaf'al zalika عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا سنا ابنا 23 شيني قاتي في لايام متاني da gonakinsu da muka yi magana ai mallan Allah ya kai mu lahira da gaskiya da akwai kallo mallan a yanzu ba Allah ya ce wa makana linabiyin an ya gulba bai yi wa ga wani annabi a ce ha'inci cikin kayan ganima sai ya ce wa man ya gulul ya ati bi magalla yawmal qiyama yanzu dan Allah a nan duniya a ce maka za a cika a kurukura da kaya a dauki wani mutum a dora mai ita a nan duniya zai iya dauka na rantsi da Allah ka bari alkiyama ka gani sai ka ga wani da fili yafi girman abujanna billahi lazi an babba koyi tun daga kasan bakwai ya dinfa a filin alkiyama yana a gafara zai sauki wallahi rana ce da Allah yake fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wuldana shiba hadisi ya tabbata cikin littafin al-Imam Muslim ya kawo shi babu tahrimuz zulmi wa ghasbil ardi wa ghayriha babin da ke magana haranci akan zalunci da kwacen filayen mutane cin filayen mutane mu wani ya taba rasuwa ya bar dukiya da yawa da ƴaƴan to su ƴaƴan suna jin an ce baban ya mutu shikenan akwai wanda in yaje siyar da wata kadar in ya sa kuɗi a bayan mota sai sun kare zai dawo to daga ƙarshe da suka rasa abin da za su siyar wallahi mallan kana zaune a gidanka sai dai kaga an zo an zagaya da lauyoyi sai su ce to suna ganin wannan ma gidan da kake ciki yana daga cikin wanda baban su ya bari fa sai an zo an ta shari'a kafin kai kwata gidanka wallahi saboda sun saba siyar da dukiyar da ba ita suka tara ba أروى بنت ويس تكي سوى إدعت على سعيد بن زيد
wannan matar ana ce mata Arwa bintu Uwaisin akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ana ce masa wato Sa'id bin Zaid tazo ta yi da'awa gurin alƙali cewa annahu akhadha shay'an min ardiha tazo ta ce ya kace mata gona fakasa matku ila Marwan bin al-Hakam ta dauke shi ta kai shi wajen Marwan bin al-Hakam lokacin shine alƙali فقال سعيد سي سعيد بن زيد يتي متى أغبان على قال يتي أنا كنت أخذ من أرضها شيئا ينزني زن إيا كرب أغوننتا بعد الذي سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم باين أبن دنجم زن ألا يافتا قال شيء القال يتم بأقوتي يتي وما سمعت من رسول الله ميكدت النبي يتي sai yace naji manzon Allah yana cewa man akada shibran min al-ard zulman duk mutumin da ya kwaci kasar mutane filin mutane ta ka daya ta hanyar zalunci sai manzon Allah yake cewa tuqahu ila sab'i ardina wallahi sai an yanko filin tun daga kasan bakwai gobe al-kiyama an dora mai filin wanda kan ka san ka ci filin mutane to wallahi ka san yadda za a yi tun daga nan duniya فقال له مروان سي مروان اتي مسا لا اسالك بينه بعد هذا ده wannan ne malamai suka ce babu yadda za a yi sahabban manzon Allah ya ma ƙarya suna yin kowane irin kuskure kamar yadda kowa yake amma in kaga ƙarya to munafiki ne ba sahabi bane sahabban annabi kuma dabban munafikai dabban faqala sai ya ce kafin ya tafi ya ce Allahumma in kana kadhibatan Allah wannan matar idan ƙarya take yi tazo tayi da awa tace na kwace mata gona dan ta zubar da mutunci na ne da haka fa in basaraha Allah ka makantar da idan ta daina gani kafin ta mutu sannan waqtulha fi ardiha gonar da tace na kwace mata Allah ka kai ta gonar ka kashe ta qala mai ruwaya yace fa ma matat wallahi wannan mutumin da yake ta taba waliyin Allah da gaske bata mutu ba hatta zahaba basaru hasiri idan ta tafi ta daina gani thumma sannan bayan wannan wata rana gonar da ta da wata ce wannan sahabin ya kwace tana zuwa gonan ta jigi waya shikenan rijiyar da ke gonan sai ta fada cikin gonan rijiyar ne ya zama kabarin ta aka rufe ta saboda ta taba wanda bai kamata ta taba ba abu na 24 shine matsalar gani zulmin taurin bashi mawadaci zalunci ne ka san yanzu akwai masu kudin da zaka ga yan kasuwa kanana na mu'amala da su sai su karbi kayan su ku ba ba su da halin biya bane suna dawa amma wallahi da gangan saboda mugunta ko dai ba za su baka kudin ba lokaci ɗaya dan ka amfana sai kai ta zuwa gidan idan ɗan maulana zuwa gidan kai ma sai a dauka cewa maula kake zuwa ba ana yin haka ko ba yi to shine manzon Allah ya faɗi cewa matsul gani zulmun taurin bashi mawadaci zalunci ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan namijin da zai saki mace ya bata sai ta kusan gama idda saura kwana 7 sai ya ci ya dawo da ita sai ta dawo sannan sai ci ya kuma sake sakinta wannan ne Allah yake faɗa cewa wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajaluhunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sirrihunna sai ya ci wala tumsikuhunna diraran lita'tadu kada ku rike mata ta irin wannan hanyar dan ku cutar da su Allah ya ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu sannan Allah ya nuna yin haka rukun ayoyin Allah a matsayin izgiri ne tunda Allah ya ce kada ayi kai saboda mugunta ka saki mace sai ta kusan gama idda sannan sai ka dawo sai ka ce kuma ka dawo da ita sai ka dawo da ita sannan ka sake mata wani sahabin sakin dan ta sake zauna ta idda Allah ya nuna cewa ba ayin haka ɗan uwa lokaci yana harara kamar yadda na faɗa maudu'in yana faɗi sannan yana ciki na 25 akwai gishil imamin ra'iya shugaban da za a ɗauki amanan al'umma a bashi ya zalunce su ko ya katange tsakanin su da shi babu alaƙa wannan yana ciki hadisi ya tabbata al'imam ibn hibban a cikin littafinsa wanda ya rasu 354 يا كاو ذكر نفي دخول الجنة عن الإمام الجشي كوري شغاء الجنة دك دوان شغبا وانديك مها انشي لرائيته فيما يتقلد من أمورهم غوان ديك شغبان تا تشين أبن دا أكا دورا مي
ya kawo hadisi na 4495 Ja'far bin Hayyan al-Utaridi yake cewa حدثنا الحسن قال يكي تيوى آد عبيد الله بن زياد مأكل بن يسار عبيد الله بن زياد ياجي غيرا والنباش للافيا في مرضه الذي مات فيه أتكي لش اللافيا ديموت فقال مأكل سي مأكل ينا تكي ونن لش اللافيا يكي تأني أحدثك بحديث سميته من رسول الله يكي ذن فتامك حديث دنجدك من ذن الله yace law alimta annali hayatan ma haddastuka bihi yace da na san ina da rayuwar da zan ci gaba da ita bayan zuba ne ya kamata in fada maka wannan hadisin yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min abdin babu wani bawa wanda Allah zai dauki shugabancin al'umma ya bashi yassarihi Allah ya ra'iyatan Allah ya dauki amanan wata al'umma ya bashi a matsayin ya kula da su ya mutu yauma ya mutu huwa gashin li ra'iyatihi ya mutu ranar da zai mutu yana ha'intar al'ummar da aka dauki shugabancin su aka ba su manna Allah ya ce illa haramallahu alaihi aljanna wallahi sai Allah ya haramta masa shiga aljanna sannan al-Imam Ibn Hibban ya sake kawowa cewa zikiru ta'awudul mustafa neman tsarin da Allah yi akan manzon Allah ya ce wa Allah ya tsare shi daga shugabancin wawaye Jabir dan Abdullahi yake fada cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ka'ab bin Ujra yace masa ya Ka'ab bin Ujra a'adana Allah min imaratis sufaha annabi yace Allah ka tsare mu da shugabancin wawaye kun san ana maganan wawa duk mutumin da bai iya sa dukiyar mutane inda ya kamata a sata wawa ne a mai dalilin da Allah ya ce wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu khabisa bitayyib ba ya ce fa in anastum minhum rushdan farfa'u ilaihim mai in kun hango alamar shari'a mai alamar shari'a sanin ciwon kansu ya kai shekarun da yana iya sarrafa dukiya da idace shine sanin ciwon kan a lokacin ne Allah ya ce a dauki amana a bashi ta dukiyar tashi a bashi ita to sannan dai zai zamanto mutun gashi shugaba ne amma wawa ne bai san yadda zai kashe kuɗin mutane ba kaga ai sai inda hali sai yake ce masa qalu sai suka ce ya rasulullahi wama imaratus subatu me kake nufi da shugabancin wawaye qala sai yace umara'un yakununa ba'di za a samu wasu shugabanni a bayana la yahtaduna bihadi ba sa bin karantawa ta wala yastannuna bisunnati ba sa sunnantuwa da sunnata sai manna Allah ya ce faman saddaqahum bikadhibihim duk lokacin da aka samu shugabanni sun zama makaryata ka tashi da kowace irin riga da riga ta siyasa da ta malanta si ƙarya ka san ƙarya ne ka fito gidan rediyo da TV da jaridu ka ce sai ka ƙara ƙaryar da suka yi wa a'anahum ala zulmihim sanda duk suka zalunci mutane kuma ka fito ka taimaka musu akan zaluncin da suka yi manzon Allah ya ce to fa ulaika laysu minni wa lastu minhum wallahi in an samu sana irin wannan cikin al'ummata annabi ya ce ba ni ba su ba su ba ni in kana malami in shugaba yayi inda ya daidai to a hada nan an yi daidai inda ba daidai ba tsaya ba daidai ba ne shikenan sanda Allah zai halicce ka bai shawara da shi ba kuma bai sanya arzikinka a hannun shi ba rashin sanin girman Allah wallahi shi yake sabbaba mana matsaloli da yawa sai manzon Allah ya ce wala yaridu alayya haudi kuma wallahi masu wannan dabi'a ba za su ba za mu haɗu da su a tarkin kausara ba sai ya ce wa man lam yusaddiquhum bikadhibihim amma wanda yayi karfin hali bai gaskata su akan ƙaryar su ba walam yu'inhum ala zulmihim duk kuma taimake su akan zaluncin su ba sai ya ce fahum minni wa ana minhum wa sayariduna alayya haudi wa innan sune na wa nima nasu ne kuma za mu haɗu da su a tarkin kausara da haka yanzu da 'yan siyasa da malamai da mutanen gari da kowa da kowa idan kana so kakku haɗu da annabi a tarkin kausara sanda da aka ce ga ɓanna ta faru ga wani shugaba ya fito ya kwantara ƙarya ka san ƙarya ne to fito kare shi ya zo ya zalunci mutane fito taimaka mai kan zaluncin kana yin haka ba annabi ba kai ba kai ba annabi shikenan in kuma kana da karfin hali ka ce a'a ba daidai bane to lokacin ake da alaka
kuna tare da wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka magana ta kusa da ƙarshe saboda lokaci yana nuna mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi wata magana cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 28 shafi na 62 da shafi na 63 yace innan nasa mutane lam yatanaza'u basi jayayya ba fi anna aqibatuz zulmi wa khima cewa ƙarshen zalunci masifa ne annoba ne ba wanda ke sabani akan wannan sai yace wa aqibatul adli ƙarshen adalci kuma karimatun mutunci ne sai yace wa yurwa alwayta cewa Allah yansuru dawlatal adila dawlar didda ta gino akan adalci Allah zai taimake ta wa in kanar kafira koda akan asasi na kafirci ta yi me ta gino sai yace wala yansuru dawlatal zalima ba yadda za a yi Allah ya tauraki a daula azzalima wa in kanat mu'mina koda da sunan imani aka kafa ta wannan mu rike shi a matsayin ka'idawa ka'ida babba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗar wannan maganar cikin Majmu'ul Fata da haka babban abin da ƙasa take so ta zauna lafiya shine a shimfiɗa ƙasar akan asasi nawa na adalci kuma adalcin da zai kuna akan haƙoƙin mutane za ku ga akwai abin da yake inna Allah ne a nan duniya Allah ya kance a bari sai in an je can haƙa amma wallahi in yana da alaƙa da haƙƙin mutane tun daga nan duniya Allah yake ɗaukar ma abin mataki bai bari sai an je can don haka wannan yana ciki don haka waɗanda suke shugabanni ne a cikinmu musulmi Allah ya ara musu dama to duk inda suke lallai a ga cewa sun wakilci musulunci ta hanyar kwatanta adalci ga musulmin da wanda ba musulmin ba kuma kowanne da ba musulmi ba ne wallahi in dai zo yiwa mutane adalci Allah sai ya taimake shi a rayuwarsa kuma wannan abin shi muka rasa yanzu a Najeriya duk wanda yake so ya biya wata buƙatar shi sai ya shigo rigar addini don haka ko zalunci ya yi cuci mutane yan addinin shi sai su taso yanzu ba magana bannar da ya ba ko zaluncin ake a ɗan addininmu ne to fa namu namu ne koda ya zalunci wanda bai kamata ya yi mai ba ya zalunta ba Allah maɗaukakin sarki ya samu dace ana nuna min cewa lokaci ya yi kuma ba zan halafa lokacin ba gabar da ya rage wata rana in Allah ya yi na dawo to daga nan za ka ji menene tasirin da kuma ƙarshen matsalar zalunci tun daga duniya domin na daga cikin matsalar zalunci idan yana faruwa za ku ga waɗannan ababen sai sun faru cikin mutane na farko sai an samu albagaru shi kansa zaluncin yana haifar da shirka da Allah wuce gona da iri zalunci ne ke haifar da sanda duk kaga ana rigingimu wanda zai kai nan ɓangaren su ɗauki makami nan ɓangaren ya ɗauki makami wallahi zalunci ne ke haifar da wannan yanzu cikin abin da ake ta magana yanzu fulani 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 wai wani ma wai shi a Najeriya wai tambaya ma yake wai ina ma aka zalunce su wai bai ma sani ba nace to yanzu kai in ba wai sai wanda ke daji ba kai ka da kake kai sai an faɗa maka cewa an yi zalunci ma sannan zaka gane an yi makarantu sun koma aukal ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha yanzu nan duk wanda kaga dan shi na makarantar gwamnati na rantsi da Allah sai dai lalura haka ne ko ba haka bane duk wanda ya bar makaranta shekara 30 in ya koma in ya zo yanzu ba yadda ya batta ba ba haka zai same ta ba saboda al'amura sun yi mai sun lalace na ce to wanda ke cikin gari makarantun sun mutu bai samu karatu ba wanda ke daji shi kake tsammanin za a bi shi a gina mai makaranta ya samu karatu saboda haka cikin abin da ya zama wajibi mu faɗa wa shugabanninmu asasin duk abin da suke gani na ɓanna da rashin zaman lafiya da matsalar tsaro a ƙasar nan na rantsi da Allah asasinsa zalunci ne kuma wallahi tallahi duk abin da za a yi asasin gyaran ƙasar ta zauna lafiya shine a kwatanta adalci in an yi wannan ƙasar za ta zauna lafiya kuma muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya lokacin da aka ɗiba min yayi ba zan ƙetare lokacin ba ɗan uwa a yi haƙuri wa bi hadhal qadri kifaya وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته